alaikum ‘yan uwa, barkanmu da warhaka. Ni ne naku Tasiu wanda kuka fi sani da suna Axel. Kamar yadda na yi muku bayani a bisa kan title ɗin wannan bidiyo, yadda za ka tura wa abokinka ko kuma wani ɗan uwa ko kuma dai wata uwa makamancin su wanda dai kake da buƙatar ka tura ma application ta hanyar WhatsApp. Kamar yadda na muku bayani bisa kan title ɗin bidiyon nan, sai ku biyo mu gani domin mu ga wani application ne kamata a ce mu sauko domin mu yi amfani da shi ta yadda za mu tura ma ɗan uwa ko ‘yar uwa application ta hanyar WhatsApp. Kasan WhatsApp baya ba da damar tura application da sauransu. To amma insha Allah idan ka biyo mu ta fuskar wannan hanyar, za ka ga yadda za ka tura wani application kuma ta hanyar WhatsApp insha Allah. Amma kafin mu kai ga inda za mu sauko application ɗin, ina mai ba ma jama'a hakuri kasancewar ba mu samu ba muka bayyana fuskar bidiyon nan. Yi min afuwa insha Allah, al'amurka ne kawai sai a hankali. Sai mu je cikin Google Play Store ɗin yadda aka saba domin mu ga wani application ne kamata a ce mu sauko domin mu yi amfani da shi. Za ka shigo Google Play Store ɗin kamar yadda aka saba. Misali yanzu bari ne Google Play Store ɗina misali gashi na sai danna bisa kan shi. Bayan na danna bisa kan shi yanzu za mu jira mu gani abin da zai bada. Bayan ya shigo haka sai ka shiga wajen message can sama sai ka rubuta RAR. Misali RAR sai ka yi danna searching. Bayan ka danna searching, to da yake deja ni na riga na yi download din application din, yanzu kai sai ka download din shi sai ka danna open din. Misali yanzu ka danna open haka sai mu jira ya bude. Bayan ya bude ya baka fuska kamar haka, sai ka ja can ƙasa ka nemo inda application din ka yake. Misali ni yanzu application ɗina iya cikin Zonda. Yanzu sai yanzu Zonda ga ta nan sai na fuska. Bayan na danna ga application na turna app sai na danna. To ka ganin duka application ɗina ne. Yanzu bari mu muku nuni bisa wannan mai wannan ɗin gashi na mai good. Yaso sai ka danna ga wasu dress can guda uku. Bayan ka danna shi zai baka wannan fuska sai ka leka gashi nan. Bayan ka danna in yaso sai ka jira gashi nan ya bada wannan kenan sai ka leka. Ka ganin duka wannan kina ne. Dina ne inda nake buƙatar tura shi na tura. To dake ni na yi muku bayani bisa kan WhatsApp ne. To sai in danna saman WhatsApp kina kamar haka misali yanzu. Gashi nan na danna bisa kan WhatsApp kina. Kuɗan jira yanayin wannan kina mu ne sai a hankali. Wayar ta wacce take ɗan lantar. Yawwa to bayan ya buɗe maka misali haka ka gani sai ka nemo waye kake son ka tura ma shi application ɗin. Bayan yin na zaɓi wani zan tura ma misali ga nan na danna saman kai shi. Yaso ka ga gashi nan ya searching. Gashi nan yana searching sai mu ɗan jira mu gani yanzu yanda zai bada. Yanzu ka ga gashi nan deja yana tafiya. Yanzu ku bari ya yi da zuwa kenan yaso sai in muku bayani. Kuɗan yi hakuri kaɗan. Ya kusa gama ma saura kaɗan. Yawwa alhamdulillah to ina ji ya kammala ma saura kiris. Yawwa bayan ya buɗe maka haka sai ka danna saman kan shi application ɗin. Misali ka gani ka danna bisa kan shi. To yanzu sai ka bashi dama ka danna. Yawwa to ka gani yanzu ka bashi dama. Wasu kun shi kenan. To ka gani yanzu ya nuna ma stalling. Ni da yake ba stalling ɗin shi bane ke so zan application ɗin ba stalling ɗin shi ba zan yi. To wanda ka tura ma duk wanda ka tura ma shi haka zai nuna mai a gurin shi. Kenan daga yaji in ya danna saman kan shi kawai sai ya sauke shi stalling ɗin shi a cikin solar shi kawai lafiya lau ya ci gaba da amfani da application ɗin da ka tura mai kowane iri ne. Insha Allah. Na gode yan uwa, kada ku manta da danna mana subscribe. Kana ku danna mana ƙararrawar sanarwa sannan kuma ku yi share bidiyon mu. Kana ku danna mana like. Mun gode. Assalamu alaikum yan uwa. Sai mun sake haɗuwa da ku a cikin bidiyon mu ta gaba.